جزا الله أن محمدا ما هو آله هذه صلاة هديت مني إليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وعلى آله وسلم. kowa ya zaburo kauce mar ya karaso sai ka saware girman giwa da zanzaro. ƙarya suke yi munafukan musulmai ne, babu ƙaunar Allah ko kuma manzan Allah a ransu. Ƙiyayyarsu ga manzan Allah ne suke bayyana mana ita ƙarara. Maƙiya manzan Allah ne, annabi ne ba sa so, kuma du hasada su du ƙiyayyarsu babu yadda za su. Annabi ne a cikin kalmar shahada, annabi ne a cikin sallarsu, annabi ne zancen da za su karanta a cikin Qur'ani. Ba su isa su addini ba sai da manzan Allah. Idan kuma sabanin haka suke so sai dai su fice su bar addinin musulunci. Ba a haifi wani dan da zai jayayya ta alfarman manzan Allah mu kyale shi ba, ko dan uban waye dan halakka ba sa tsakanin mu da ku tsinannu ƴaƴan shegu matsiyata. sai ka ta hangen nesan sa ko kusa, sai ka ware ɗaci zakin sa don kusa. Sarari nasiri ne wanda ya ba da rai da kai, iya sun ka zarabe ni da kishin ka sabiti. Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Sarkin da bai da ɗaci ka koko bigire, duk inda kai zatansa yana nan mu an kare. Daga an kira shi ya amsa safiya dare, maganar rasulu ne koko za ku kankare. Duk mai bidar sanin Allah shi ya tattare, shi ne kaɗai ya san Allah babu kuskure. Shi ko saninsa ko ta ina gaibu ya tare, tabbas mutum yake amma na daban dire. Kowa da ka haɗa shi da shi ka yi kuskure, domin ruhinsa sirrin Allah ya tattare. Mahaɗin Allah da bayi wa za ya tokare, a zaton ku za ku sha ne to kun yi kuskure, a zaton ku arziki ne aka tofa kun bare. Mun gane ku Yahudawa ne a tattare, bakin ku na kiran Allah zuci bijire. Burin ku rusa addini mun fa an kare, ku kiyayi duniyar ku kiyama yana tafe. Dinkan aje kiyamar sai kun fadan kwafe, mama kare ku ko ta ina sai ba kun tsafe. Ku za ku fada addinin rabin na kafe, ku za ku durkushe girman rabin na kafe. Kwa gane kun taɓo wanda ilawi ya fi so, kwa gane kun yi wa kanku bakar gidan kaso, kwa gane shi kaɗai ne manufar gini da so. Kware na kanku tun daga nan yan dalma diso, kwa gane babatun wata sutura a duniya, kwa gane babatun alfarma a duniya, kwa gane babatun wata ni'ima a duniya. Sai shi kaɗai rasulu ma'aiki abun biya, wahalar ku kun sayo ta da hannun ku kun sani. Kun tsokano faɗar rusa gari da sansani, kun tsokano wuya mai tarko gini-gini, domin saboda kun ga
biyo ta can su san maka can sun ta yin gada a zuba gabar musulmai da awar su ce fada dakikanan addinan Allah suke fada makiyanmu da ku shaida wa kwari da yan tudu kaunar rasuli ne ba sa yi kusan su du burin su ne kawai cutarwa ga sayidu haushin sa ambatan annabi na ta fadada matsalar su martaban annabi yau gaban nada kukansa an kiwa girman da ka'ida an ce da su ganin Allah sun taho da ja an ce da su sanin gaibu sun fito da ja mun ce da su daban yake sun ce suna da ja in an kira shi tamkar su mace diyan gaja inda suna da dama to za su zarta nan su damuwar su zantan Allah faɗarsa ne Allahu bai ta kowa sai shi iyaka ne komai ya ce da Allah amsar ta haka ne su mace su kara dawowa shine hakan dukkan tsiya su kare baya ta za su yi mun gane izgili sun ka sani da an taye tsantsamunin kufurci ne ran su rataye manufar su na kasan duka zancen su sakaye su duniya suke wa bautar su kai tsaye a ran su san yahudawa ne a mamaye shine saman kowa yana bi gatan adam uban adam ta kamar adam gatan alam uban alam garkuwar alam tsiran alam silar alam agajin alam bari mana kara koda shi na kara yekuwa na sanar da kaunu bayan shi babu mai zuwa ko da kusan faratan matsayi na zulkuwa kukar ilahu mai tsamo rai a dimuwa tsawar aradu mai sanya rakwance ɗayuwa na saman sama'u an daga kai kaki hanguwa kalmar ilahu ai ta faɗi kaki furtuwa an bincika dare da wuni kaki ganuwa an shafa zamanin tafiya kaki ruskuwa kofar ilahu an taya kaki buduwa ajiyar ilahu ka gagar kaunu ɗaukuwa kafin ilahu an ture kaki turuwa taskar ilahu an ɗiba kaki tauyuwa nunin ilahu sun goge kaki goguwa dashen ilahu sun tuke kaki tuguwa naɗin ilahu ka girbi kini da sauyuwa faɗin Allah da bayi sirri rabautuwa ko za su kuna dan kunci baka sauyuwa dukkan isa da girma kai ne a kokuwa kai ne kaɗai da alfarma babu makawa kai ne kake da ceto sai wanda ka yi wa kai za a roƙi Allahu da kai ya karbuwa yardar ka ce ta Allah sirrin kusantuwa kyautar ka ce ta Allah su ko su sha wuya afuwar ka ce ta Allah kai ke da yafiya roƙon ilahu ba kai tamkar hayaniya neman ilahu ba kai tafiyar makauniya a kira ilahu ba kai magana ku tsiya kai ne kaɗai halitta bayan ka babuya kai ne kaɗai mutum wani bayan ka totsiya kai ne kaɗai rabo wani bayan ka tsargiya ɗan jairai baƙaƙen aladu na hawiya tawagar munafukai ɗan zina ɗan hayaniya ko ga agunmu shirkai ka ilahu makiya ɗan rab kana bali dai kwanan dukwikuya kiran rasuli ne mai duka taliki duk mai karanta zancen Allah da shi ciki duk an biya saƙonsu da shugaba ciki ba a hukunta addini sai da shi ciki Allahu baya karɓan aikin da babu shi shine kaɗai da alfarma don kwashi ya kai tilas in ƙara ƙarfin gunji in gaida kai nema da kai cikar samu dole sai da kai duk wanda bai da kai shi zai sa hannu a kai Allahu yayi salati manufa na kai da kai mai samfurin musamman na barantuwa ga kai da diyan gidanka har sabai masu tira kai ciki har da auliya yan ahabab nai da kai sasa ya ji sharif sani kullum faɗarsa kai samu da sayedi ibrahim ya nai da kai duk tawagar jama'a mu ta kamar mu kai sarari na sidi ne wanda ya bada rai ga kai ya sun ka jarrabe ni da kishin ka sabici